Barka da zuwa tashar Ɗangare 24 TV. Ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin waƙoƙi da shirye-shiryen mu. Mun gode. Kamar yadda aka saba, yau ma mun kawo muku labari ne akan fitaccen jarumin dan wasan Hausa nan wato Adam A Zango, akan wata fitacciya kuma zazzafar waƙar da wani masoyin shi mushi wanda ake kira da Shabshuta, inda mawaƙin yake kirarin cewa Adam A Zangon ya taimaka masa ya ɗaga sa ya sa duniya ta san da shi. Shabshuta ba sallama nake gare ka fin zango mai gida na kai na ƙasa domin baka girmamawa sako ne na zo da shi dan Allah ka saurare ni. Allah ne ya bani baiwa na fito ne dan na nuna ko da yaushe ina rana halal kawai nake nema ga baiwa sai dai ba dama na rasa waye zan kama kun ka na roƙi alfarma gida ka taimake ni kama an nuna ka jani ni ma duniya ta sani dama nake so ka bani so ɗaya ka dan goda ni ko da shawari ka bani na san za ya taimake ni ina fatan za ka bani gudunmawa da ka saba masoya suna ta bin ka makiya suna ta kinka sun buga da ka sun baka dan ba mugunta a ranka da taimako aka san ka babu wani a gaban ka prince zango ni ne yawan ake zamani Shabshuta. Kamar yadda kuka ji kuka gani, wannan da ita ce waƙar wadda matashin mawaƙin ya yi ga jarumi Adam A Zangon da kyakkyawan sa ran cewa zai taimaka masa ya sa duniya ta san sa, tunda yana kirarin cewa hakan ya zama sabo a gurin Adam A Zango. Allah ya taimaka. Shabshuta ba sallama nake gare ka fin zango mai gida na kai na ƙasa domin baka girmamawa sako ne na zo da shi dan Allah ka saurare ni. Allah ne ya bani baiwa na fito ne dan na nuna ko da yaushe ina rana halal kawai nake nema ga baiwa sai dai ba dama na rasa waye zan kama kun ka na roƙi alfarma gida ka taimake ni kama an nuna ka jani ni ma duniya ta sani dama nake so ka bani so ɗaya ka dan goda ni ko da shawari ka bani na san za ya taimake ni ina fatan za ka bani gudunmawa da ka saba masoya suna ta bin ka makiya suna ta kinka sun buga da ka sun baka dan ba mugunta a ranka da taimako aka san ka babu wani a gaban ka prince zango ni ne yawan ake zamani Shabshuta ba. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribing sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin waƙoƙi da shirye-shiryen mu. Idan kuma ka saba zuwa kai like. Allah ka so kuma ka babu badan halin ka sa ajihu a ƙaunace hu da ƙayar mu. Wannan shine sabon shirin da zamu rinka kawo muku mai taken labarin jarumai. Ku ci gaba da kasancewa da Ɗangare 24 TV channel. Ɗangare 24 TV ta kuce. Ku bibiyo mu sau da ƙafa.